Ni fa bana wani san jin labari, DJ buga mana sautin labari. Na durkusa sun kasa taka ni, ba sa iya wani abu sai sun dafa ni. Oshe, yaushe aka kawo tuwo da miyan taushe. Bismillah abincin bahaushe, ga abinci amma ni suke so su wabushe. Ya da sa ido haka mene na maka, son sanin me na ci da mene na saka. Ko na kasa, na yi nasara, wani hu ba ma sai na je maka. Ba abin da za ku iya sai sa ido, ni dai living nake la vida lo. Ku ci gaba to da saka min ido, kash abin yayi yawa, yayi yawa. Za su ta yi, su ta yi, su ta yi su gaji. Maganganu yayi yawa, haka za su ta yi, su ta yi, su ta yi su gaji. Waya ne, waya ne, an samu ido, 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 ido. Waya ne, waya ne, kun samu ido, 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 ido. Wani dan banzan manajan hotel ya kai kara na wajen police. Castelia sun kama ni, ba su gane ni ba sai da muka je office. Office, office, I be pro, I no be novice. Got too much money in my bank account, 100k ta fita, I no go notice. Wasu sun damun da tambaya, yaushe zan yi aure. Wasu suna son su san da wa nake soyayya. Ware ba abin da za ku iya sai sa ido, ni dai living nake la vida lo. Ku ci gaba to da saka min ido, kash abin yayi yawa, yayi yawa. Za su ta yi, su ta yi, su ta yi su gaji. Maganganu yayi yawa, haka za su ta yi, su ta yi, su ta yi su gaji.